Ya aka yi? Za su zo dadi. Za su zo? Za su kawo har da akwati mai taya. Har da akwati mai taya? Har akwati mai taya? A yarinya kin zo da sa'a. Kin zo a sa'a. Kin zo da sa'a. Kin zo a katari. Allah ya. To ka'ida duk wanda ya ga hular kaina in dai ya ganta suka ido bi da hular nan to ranar mutum zai bar duniya. Dama ai zuwa kai. Kuma koma za ake zuwa tun yanzu yau za ki je ki ga kasuwa ta cika gobe kika je za ki ga ba kowa ta watsi to haka duniya take. Kwana na ne kawai tsari. Wai kai wani irin mutum ne mai zazzafar aƙida? Haka Allah yi ne. Haka Allah yi ne. Dan Lami. To, a kutsi gari, Allah ya dare gari ya waye malama Alama. Ina kike shirye-shiryen fita? Ba wani guza ni ba dama nan za ni gidan Ashiru in leƙa in tabbatar da abin da yake faruwa. Waye kuma Ashiru? Wane ne Ashiru? Auda kai baka san ma waye Ashiru ba ko? Ai ka mai shine Ashiru sunansa da yanka kenan. Ka kiyaye dan gaba. To, shine kika saka kafa zuƙai za ki fita. Ki sani fa igiya har uku ce. Igiya ɗaya igiya ta har uku ne a kanki. Wai Adamu me kika ɗauki aure ne? Dama izinin ka zan nema ba fita zan yi bayan shirya ne nace bari in zo in nemi izinin ka. Dan Allah ka taimaka min in je. Tunda ka zo ka gaya min maganar auren ka mai da kyauta wallahi hankali na a tashi ike malam. Ka ban in je in gani ido na ai kwashe min in tabbatar. Oh. Ka san me yake faruwa ne? Ka san mu 'ya'yan manya yaran minista bai kamata a ce muna irin nuna identity din mu mutane su san mu ba. In muka yi haka ba za mu gane wa yake son mu tsakani da Allah ba waye kuma yake son mu saboda darajar gidanmu. So shi yasa wani lokaci dole sai mun dan je on daji ka gane saboda mu gane masoyin gaskiya amma kuma kai yanzu ai magana ya riga ya kare daga lokacin da ka shiga gidanmu daga lokacin ai sai dai maganan aure. Da Allah ki bari wai kina so ta ce min yanzu na zama mijin yar minista kada kuɗin mu ya baka tsoro. Wow. Ya kama maka zuciya babu mai cire maka da ka so mutum in ya guje maka dai abin kamar cin zarafi. Ciwo na so na ji azabar samu yake mai ƙarfi. Ya bugan na warke tun da yanzu na samu gwani. Ciwo na so sanadi mutum ya yi juyaye rashin rukon alkawari.